An ce min ka zo nema na ɗazu ofis. Me yake faruwa? What? Wallahi. Umar Hashim ka fita daga ido na in rufe. Sunana Aisha, wacce ko ka fi sani da najamu. Jaruma a cikin shirin nan na izzarso. To fim din izzarso ya nuna ki a matsayin mace mai tsananin izza, shin ko tana da izza Aisha? Gaskiya bane da shi, kawai wallahi acting ne kawai. To amma yanzu gashi yanayin yanda kike magana, to shi wannan wani salo ne? Ita mace an santa da yanga da kuma kwainene, abinda dai ba a rasa ba. Amma wasu mutane suna min kallon kamar yanayin yadda nake a fim haka nake. To gaskiya ba haka nake ba wallahi. To me dalilin da yasa ba kya son yin kwalliya? Ba na yi bane. Kawai dai bana tsayanta wani in shafa wani, kawai dai na dan zazzage a foda ta fara ko a hannuna ina mutsikawa haka. Sai in sa lipstick dina shike na ya ishe. Wani lokacin ma kawai na shafa abu ne ina ni gaskiya. To kamar iya tsawon wani lokaci kika fara fitowa a fina-finai? Shekara 2 kenan da fara fitowa na a cikin shirin fina-finai. Ok, to ko za ki iya gaya min a cikin wani fim aka fara ganin ki? Gaskiya ba fim bane, waƙoƙi ne. Tukunna daga baya na zo na yi wannan fim ɗin yanzu da zan ce shine jigona, wato izzarso. To lokacin da kika fara, kamar da izinin iyayenki kika fara? Lokacin da na je musu da magana ba su amince ba gaskiya. To har ma na haƙura, to daga baya ne dai da suka ga shi ne dai abin da ya fi alkhairi sai suka bani na ci gaba da. To ko za ki iya faɗa mana 'yar asalin ina ce ki? Ni 'yar asalin Jigawa ce. To wajen kuma maganar aure, ko sai yaushe za ki yi aure? Na taɓa aure. Amma yanzu man Allah ya kawo nagari insha Allah zan sake yi. To zan so in ji shekarun jarumar ko nawa ne? Yanzu dai ina shekara na 25. To kamar wani abu ne wanda idan kika tuna da shi ya fi ɓata miki rai? Abin da nake tunawa yake ɓata min rai. Akwai lokacin da babana yana gona sai ya yi baƙo. To da ya zo baƙon nan sai ke tambaya na ina babanmu, sai na ce ai yana gona. Ban san shi ba fa. To fa. Kawai sai na ce zo raka shi. Wallahi ban taɓa zuwa gonan ba, irin gonan nan mai nisa. Kawai na ɗauki baƙon nan muka tafi. Muke ta shiga jeji, muke ta shiga, abinda zai baka mamaki ma. Ban fa san gonar ba. Amma da na shiga gonan nan wai kawai sai na buɗe baki nake ta ƙwalla baban mu kira. Ba. Mun kai wajen yamma da shi muna yawo, shi ma kuma da ka san an rufe mai baki. Kuma da muka dawo, lokacin da muka tawo shi kuma ya riga ma ya dawo gida. Da aka zo aka bashi labari kawai sai ya ɗauki tsuman giya ya ajiye. Ina zuwa ko ya same ni ya tsane ni. Wannan taban na goshi na rufe shi da wannan. Ana mantawa shi ya ji min shi. Saboda rashin hankali, kaga idan shi ma kansa bai san bakon ba. Kaga da ya tafi da ni, da shi kenan. To sai mun horo mai tsanani ya tsane ni, shine nan ba zan taɓa mantawa ba. To kamar kuma menene wanda in kika tuna da shi yake faranta miki rai? Kawai in na tuna cewar a yanzu harkan da nake yi, na taɓa aure kuma ina da yara, ko yanzu alhamdulillah ina tuna wannan ina jin daɗi. To kamar a ɓangaren soyayya, ko akwai wani saurayi da ya taɓa cin amanar ki ko yau da rage? Gaskiya a'a, saboda mu can dama ma ni ba irin mutanen nan bane ba. Lokacin da muka taso a gidanmu gaskiya ba a fiye barin muna wannan kula-kulan ba, saboda ni ina gama secondary ma aka mun aure. In ga ban yi irin soyayya nan da
zan zo in zurfafa har namiji ya ci amana ta ba. Shinto ko a wannan masana'antar akwai mutanen da ba sa maraba da zuwanki kuma suke adawa da ke? Ban sani ba, tunda ban buɗe zuciyar mutane ba na abin nan. Gaskiya ban sani ba, tunda ni dai na zauna da kowa lafiya kuma ina tare da kowa lafiya. To a shigarki harkar fim ko wasu matsaloli kika ci karo da su? To, matsalolin nan dai ba zai wuce na kwanan nan ba. Bana manta na yi posting ɗin kwanaki ƙalubalen da na samu gaskiya. Na yi posting ɗin wata waka ta Sayyidina Ali nake cewa ina taya ɗaukacin al'ummar musulmi zagayowa haihuwar Sayyidina Ali. To kuma sai mutane wannan ya yi surutu, wannan aka dinga ce mun ne wai 'yar shi'a ce gashi irin wannan dai gaskiya. To kamar menene yake faranta miki rai tun shigarki harkar fim? Gaskiya abin da ya faranta min rai yanzu lokaci ya zo wanda ina iya ɗaukan nauyin kaina kuma ina iya ɗaukan na iyayena, ƙannena, ina iya taimaka musu wanda da ban ba gaskiya. Yanzu ina samun halak ɗina, ina taimakawa 'yan uwana da iyayena, wannan ma yana faranta min rai gaskiya sosai. To amma ana yawan zargin 'yan matan Kano da rashin kamun kai, ko ya kika tar da masana'antar? To mace dai in ta so lalata ko kuma ta so zubar da mutuncin kanta ita ta so. Duk a yanda mace ta ɗauki sana'a a haka za ta zo mata. In ka ɗauke ta da muhimmanci da kuma kamun kai a haka za ta zo. To ni dai gaskiya ban samu wannan kalubalen ba saboda ina girmama kowa a cikin masana'antar Kano, ban rena kowa, ba wai kowai dan ni ce nake faɗa ba a'a. To don haka su ma suna ganina da kima, babu wanda gaskiya ya zo min da irin wannan batutuwan. Kuma ni da yake ba shiga irin sabgogin haka ne ba dai in fuskanci ga yanayin abun ba. Kuma ni yanda na zo da zuciyana akan sana'ar da kamun kaina gaskiya na zo. To amma idanuwanki suna yawan sauyawa a cikin shirin izzarso kamar mai shan kayan maye. Shin dama kina shan kayan maye? Gaskiya ko kaɗan. Ba na shan komai kuma ban taɓa sha ba kuma ba zan fara ba. Kawai da yanayin acting ne wallahi. Ba na shan komai. To wajen maganar aure ko za ki iya auren ɗan fim? Kai, abin maganar nan. Abar maganar kuma? Gara Aisha. To shikenan, mun gode. To masu sauraro anan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu gaba ɗaya, inda muka tattauna da jarumar shirin nan na izzarso wato Aisha Najamu, tare da ni mai gabatarwa wanda kuka fi sani da Muzammil Sani Maiwaka, nake cewa bisalam mu huta lafiya, sai kuma wani makon insha Allahu za ku ji mu ɗauke da wani sabon jarumin. Saka na buta wata gargara, na shiga duniya wata ta kai gidan tara, na zama almajiri gani ciki ina bara, neman aso ne ba amsa sai dai